Masu kallon mu da kuma sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na wutar daji wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron dan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron dan adam na Comsat da ke lamba 12589 har ma da Free TV. Shirin na wutar daji yana zo muku a S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos har ma da Caliphate FM da ke Sokoto, sai kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi da Bayero FM da ke birnin Yauri har ma da Albarka FM da ke Bauchi. Shirin wutar daji dai shiri ne da ke dubawa tare da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki daya domin sanin irin kalubale da nasarori da hukumar tsaro suke samu musamman wurin yaƙi da ta'addanci da kuma batun rashawa a nashiyar Afirka baki daya. A yau a cikin shirin kuwa wanda ni Amin Dahiru jagoranta za mu fara yin tattaunawa a game da nasarar da hukumar tsaro wato ta farin kaya wato DSS ta samu inda tuni hata gurfanar da wasu mutane kimanin su tara da ake zargin su da hannu akan kisan girlar da aka yi wa mutane da dama a jihohin Benue da kuma jihar Plateau. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su ɗauki dukkanin matakai wajen canza fasalin yaƙi da ta'addanci domin tabbatar da ganin an yaƙi ta'addanci a jihar Katsina. Sannan ya kuma yi na'am da batun samar da 'yan sanda na jihohi domin yaƙi da ta'addanci a jihohin Najeriya. Sannan gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya nuna matuƙar damuwarsa ne rashin samun iko wajen yin amfani da jami'an tsaro a jiha domin ganin an yaƙi ta'addanci, inda ya bayyana cewa hakan ne ke kawo koma baya wajen yaƙi da ta'addanci a cikin jihar. Shi kuwa tsohon ministan sufuri Hadi Sirka ya bayyana cewa wato zargin da ake yi masa na aikata badakala da kudade a lokacin da yake minista a hukumar kula da sha'anin harkar sufurin jiragen sama ba haka bane, inda ya bayyana cewa fita kasafin da aka warewa ita kanta wannan hukuma bai kai inda ake zargin sa ba. Ya kuma fayyata hakan ne domin kare kansa a game da zarge-zargen da ake masa wajen aikata badakala a lokacin da yake minista. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Shu'aibu Mungadi wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Madina Dauda na Dabo, shugabar wakilan muryar Amurka a Najeriya. Akwai kuma Muhammad Suleiman Tola, tsohon babban edita na kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. To amma kamun dima cikin shirin anan nake cewa kasance tare da mu a game da matashi shirin namu na wannan lokacin. Lamarin tsaro dai a arewacin Najeriya a kullum sai ƙara sauya salo yake yi, inda mahukunta suke ɗaukar dabaru daban-daban wajen yaƙi da ta'addanci. Wasu daga cikin dabarun da masu ruwa da tsaki suka fi mai da hankali kuwa sun haɗa yin amfani da jami'an tsaro domin yaƙi da 'yan ta'adda da kuma batun yin sulhu da 'yan ta'adda domin samun zaman lafiya a tsakanin al'umma. Sai dai sautari wasu matakan da ake bi bai cika wanyewa da lafiya ba, muddin aka yi la'akari kuwa da irin matakan da gwamnoni suka rinka ɗauka a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, inda wasu daga cikin dabaru da aka rinka ɗauka na batun yin sulhu ya fara ne da irin matakin da aka yi a gwamnatin jihar Katsina tun a zamanin gwamnatin da ta shuɗe da kuma jihar Kaduna a yanzu har ma da jihar Zamfara, inda ita ma ta gwada irin wannan mataki a gwamnatin da ta shuɗe. Sai dai jihar Katsina wacce ta fara ɗaukar wannan mataki a baya ta yi Allah wadai da batun matakin da ta ɗauka sakamakon kuwa yadda 'yan ta'adda suka ci amanar gwamnati da kuma al'ummar jihar wajen ƙin yin biyayya da matakin da aka ɗauka na kawar da ta'addanci. Wasu da dama musamman ma masu yarki akan al'amuran yau da kullum da kuma masana sha'anin harkar tsaro sun daɗe suna nuni da mahimmancin kawar da batun sulhu da 'yan ta'adda, inda suke nuna mahimmancin jami'an tsaro su yi aiki kafaɗa da kafaɗa junansu domin ganin sun murƙushe 'yan ta'adda shine mafita. A yanzu haka dai jihar Katsina ta mai da hankali ƙarƙashin jagorancin gwamna Umaru Radda wajen ganin an yaƙi ta'addanci a cikin jihar ta hanyar yin amfani da jami'an tsaro domin ganin an kawar da 'yan ta'adda. A wani ɓangare kuma takan gwada amfani da sulhu a wasu daga cikin ƙananan hukumomi a jihar. A wannan lokacin ma kuwa daga cikin irin matakan da gwamnatin jihar da kuma jami'an tsaro suke ɗauka domin ganin an daƙile ta'addanci ya haɗa da irin ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro musamman ma rundunar 'yan sanda take yi wajen aiki da sauran jami'an tsaro na soji domin ganin an yaƙi 'yan bindiga. Ko a kwanan nan ma dai kuwa 'yan sanda sun samu nasara ne wajen kame wasu 'yan bindiga da suka shahara a wasu ƙananan hukumomi da suka haɗa da Ingawa da kuma ƙaramar hukumar Safana, waɗanda kuwa suka haɗa da Abdulsalam Muhammad da kuma Aminu Mamman,
waɗanda suka shahara a wannan yankuna wurin yaƙi da ta'addanci. Wannan kame da aka yi wa waɗannan 'yan bindiga kuwa mazauna yankin da kuma sauran al'umma da suka san halinsu a yankin jihar Katsina suna ganin wani abu ne da ke da matuƙar tasiri wajen yaƙi da ta'addanci, kuma da alamu zai daɗa karya lagon 'yan ta'adda sakamakon yadda aka samu nasarar damƙe su da kuma damƙe su ɗauke da miyagun makamai har ma da alburusai masu tarin yawa. Da aka dai lokaci yayi da ya kamata gwamnati da kuma jami'an tsaro a kowane ɓangare su ci gaba da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da kuma haɗa kansu wajen ganin sun samu nasara domin yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. To madalla, barkanmu kuma da dawowa, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da irin matakan da ake ɗauka wurin yaƙi da ta'addanci musamman a shiyar arewacin Najeriya. Gaskiya ba da wani tasiri, tasirinsa kawai shine an kawo da hankalin jama'a da kan abin da ya faru, sakamakon an ga rashin kyautatawa da suka yi. Dan da yana da tasiri da mun juma da ganin tasirin hakan tunda ba wannan bane farau. Akwai general alkali da aka yi a jihar Jos wanda shi ma ya yi, wanda babban soja ne ma a lokacin, wanda ya kamata a ce an ɗauki mataki tunda soja ne ma, tsohon ritayar soja ne yake mulki a wannan lokacin. Ya kamata mu ga tasirin shari'a a wannan lokacin. Har yau haka muke jin magana kawai ta wuce babu bayani. To balatana kuma wayannan da wanda ya faru da su victim na kwanan nan civilian ne wanda fararen hula ne, bai zama dole ka ga wani tasiri akan hakan ba, saboda a ƙarshe ma kaga cewa aka yi a kotu an ba da belin su, wanda kuma wanda ake zargin sa duk da ban sanya tsarin mulki na Najeriya yake ba, amma wanda ake zargin sa da kisa ai bai kamata a ce an ba da belin sa ba. Duk da ni ba masani bane ta wannan fannin, amma na ji masana suna cewa a ta wannan fannin ba a ba da beli. Amma kaga ƙarshe mai shari'a tunda mace ce aka ce ko ta ba da belin su sun koma gida, to babu wani tasiri, kawai an disguise mutane ne, an kauda hankalin su kawai akai. Kawai shine in kuma haka za a ci gaba dai, kaga wannan ta'addancin ba zai daina faruwa ba, saboda ƙarshe yanzu in ba dan ma Allah ya sa wayanda aka musu yawanci ba a san su da ɗabi'a na ɗaukar fansawa, da tuni ma irinsu da wasu wuraren ne da tunin an ɗauki fansa an farma wa'yansu wa'yanda abun bai shafe su ba su suka aikata ba, kuma su ma a far musu. Ai mun gaggani wanda mu misali ma mu matafiya akan wannan hanya, rikici zai faru a jihar wanda ba mu muka hasada da rikicin ba, wucewa kawai za mu zo yi, musamman mu mutanen jihar Bauchi abun ya fi mungun shafan mu. An kashe mana al'umma bila adadin akan wannan hanya, wanda har ta kai ta kawo ma har ma in aka ce maka zaka je Abuja daga Bauchi kana fargaba, saboda kaga ka samu ka wuce wayannan yankunan da wayannan abubuwan yake faruwa, sakamakon cewa kamar su suna da ido da kwalli, ba a daukan wani mataki a kansu. Inda ana daukan mataki da abun ya wuce haka. Yanzu na tabbatar maka da a ce a irin kasashe ne, irin yankuna ne da ya shafi irin kamar jihohinmu haka ya faru, ba za ma ka ji irin wannan abun ba, saboda gwamnatinmu ba za su bari ba, kuma za su ɗauki matakin da ya dace a kai, saboda su ga sun daƙile faruwan haka a gaba. Saboda makamanta haka sun sha yunkurin za su faru, amma za ka ga an yi takalin ɗinsu within a few minutes an gama abubuwan an wuce. Gaskiya ni ban ga wani tasiri dangane da wannan abun ba. To mu gari bari mu fara da wannan nasara da su jami'an tsaro na farin kaya wato DSS suka samu wajen gurfanar da wasu da ake zargi da hannu a kisan da aka yi wa al'umma da dama a jihohin Benue da kuma Plateau, wanda yake da yawa tuntuni 'yan Najeriya suka sa ido su ga cewa wani irin mataki ne ta kanta gwamnati za ta ɗauka, musamman ganin cewa a wannan lokacin gwamnatin tarayya ta yi kumfar baki ta tura jami'an tsaro don aje lallai a yi mai yiwa a zakulo waɗanda ake zargi da wannan laifi da ga cewa hukunta su. Mutane sun ta mamaki mai da abin aka dinga jan kafa wajen iya gano wayannan mutane. To amma wannan mataki da aka kai na gurfanar da wayannan mutane, kana gan za a iya cewa wato lokaci yayi da za a gano waɗanda aka tabbatar da wanda suka aikata wannan laifin da aka hukunci a kansu, kuma ya zama izina ga masu sha'awar aikata irin wannan laifi kenan koko? To Aminu, akwai abubuwa biyu manya-manya a cikin wannan magana. Na farko dai wato abu na farko shine jajircewar da yanzu aka fara gani ga hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS, wanda a can baya ba a ganta ba. Wato da wuya a baya ka ji labarin DSS sun yi wata rawa ta yabo wadda jama'a za su ji cewa ga wani abin a harkar tsaro wanda DSS ce take kan gaba
wajen bankaɗo shi. Sai dai mafi yawa a gansu sun kamo alƙalai ko kuma sun ba da kariya ga wannan ko sun yi wannan, amma dai yanzu ana ganin alamar cewa suna wasu ayyuka waɗanda suka yi daidai da buƙatar al'ummar Najeriya. To daga cikin ayyukan da suka yi yanzu shine wannan kashe-kashe da aka yi a jihar Benue da jihar Plateau, wanda har mun ji shugaban ƙasa wato ya yi kukan kura, ya yi jan ido cewa dole a zaƙulo waɗanda suka aikata wannan laifin. To zaƙulo su kamo su ba ƙaramar nasara ba ce kuma ba ƙaramin abin yabo ba ne, domin ai akwai sauran hukumomi na soja da 'yan sanda da sauransu, amma DSS ce ta zaƙulo kuma ta kama waɗannan mutane. Saboda haka kamata ya yi 'yan Najeriya da mamu masu sharhi da fashin baki, duk wanda ya abin yabo to a yaba shi kamar yadda wanda bai yi abin a zo a gani ba shi ma za a faɗa masa a fuskar shi komi ƙarfin shi cewa bai yi daidai ba. To DSS ta yi daidai, ta yi abin da ita bakin nata ƙarfi, kamo su da kai su kotu. To magana ta biyu shine a can baya an aikata manya-manyan laifuka a waɗannan jihohin biyu da Plateau da Benue, kuma an ma kama waɗanda suka aikata, kuma waɗansu ma an kai su kotu, amma har yau babu amo babu jinjina. A jihar Benue akwai mutane matafiya Fulani da aka tsare cikin tashar mota cikin gari, suna cikin mota kawai aka yi ihu ga Fulani, kuma aka sama motar nan wuta da yara da tsoffi da mata cikin motar nan aka ƙone su tamkar yadda Bello Turji ya ƙone matafiya a cikin mota a jihar Sokoto. Kuma aka kama waɗanda suka yi wannan laifin, kuma har yau ba abin da 'yan Najeriya suka ji an yi a kansu. A jihar Benue aka samu waɗansu mutane waɗanda ke bin wasu ƙabilu su ne musu kisan gilla. Aka kamo su, aka shanya ma mutane, daga cikinsu har da wasu jami'ai masu taimaka ma tsohon gona na jihar Benue, Samuel Otom. Kuma har yau labarin nan ba amo ba labari. Kaga ashe DSS ta kama mutane wani abu ne, DSS ta kai su kotu wani abu wata magana ce, kotu ta yi wani abu wata magana ce. A jihar Plateau fa, a nan ma wasu mutane sun tafi maulidi, suna dawowa maulidi daga Bauchi, aka tare su cikin jihar Plateau, aka yi musu kisan gilla, kuma aka nuna ma mutane an kama waɗanda suka aikata wannan laifi. Har bisa ga yau ba labarin abin da ya faru. General Idris Alkali wani general ne na soja wanda mutanen Plateau matasa a wani ƙauye suka tare, suka kashe, suka jefa shi cikin kwatami. Rijiya. Aka zo aka gano inda waɗanda suka kashe shi da inda suka jefa shi, aka kawo su kotu, kowa ya gansu a kotu, amma labarin da muka ji shine waɗanda suka aikata wannan laifi da yawa kotu har ta ba da su beli. To, ire-iren waɗannan laifuka da aka aikata a jihar Plateau mun lissafa har guda 8 manya-manyan laifuka na kisan ganganci, kuma waɗanda an gano waɗanda suka yi har an yi holin su cewa su suka yi, amma har yau ba a ɗauki wani mataki a kansu ba. Saboda haka DSS ta yi rawar gani, ta kamo su. Abin da ya rage shugaban ƙasa da ya yi hurjin musa cewa dole sai an kamo su, to ya yi ma kotu da sauran masu ruwa da tsaki hurjin musa cewa sai an hukunta su. Domin ana kama mutane ba a hukunta su, wannan shi ke karya lagon aikin tsaro a Najeriya. Ma'aikacin tsaro ya sai da rayuwarsa, ya iyakacin ƙoƙarinsa, ya kama wanda ake zargi, amma an je kotu ta sake shi, kuma in an sake shi ba mamaki ya dawo da makamin na ya ce wannan da ya kamo shi sai ya ɗauki fansa. Kaga ma'aikatan tsaro sun gano cewa wato kariyar da ya kamata su samu daga kotuna ba su samu. To Madina, kusan irin wannan tsaiko da ake samu a kotu ko kuma rashin yin abin da ya kamata a ce an yi yana da cikin abubuwan da ya sake ta faman korafi akan yanayin shari'a ke tafiyar da shari'a a Najeriya. Saboda haka idan wannan ta tafiya haka, me hakan yake nunawa game da koma baya wurin yaƙi da ta'addanci da kuma batun abin da ya shafi yaƙi da rashawa? To magana ta gaskiya
Hukumar tsaro ta farin kaya tana ɗaya daga cikin hukumomin da ake kyautata zaton ya kamata su riƙa bin kadin ire-iren waɗannan matsaloli idan har sun iya kamo mutane. Duk shekarun da suka wuce, Aminu, za ka ji labarin an kamo ɗin, kamar yadda Mungadi ya faɗi. An kamo, ba mu sanin me aka yi da su, ba mu sanin ina aka kai su, sai dai magana ta mutu. Kuma ganin cewa yanzu an fara samun sauyi kenan wanda muke kyautata zaton zai ɗore ya kuma ci gaba, ko da bayan wannan shugaba na hukumar tsaro na farin kaya ya ba kujerarsa. Ka duba ka gani a wannan zamani nashi ne fa har za a iya cewa akwai waɗanda aka kama su har wani na nan wanda aka yi ma'adalci, in ka tuna an ce a sallame shi a biya shi ma wasu kuɗaɗe saboda ajiye shi ba tare da sharuɗa ba. To ba mu taɓa jin wannan ba. Yanzu ga shi har sun kama mutane da ake zargin sun yi kaza, har da wanda ya fito ma ya amsa laifi an bayyana mana mun ji. To kaga matakai ne masu kyau da ya kamata in dukkan hukumomi na ƙasa na tsaro suna bin yadda ayyukansu ya dace su bi, a gano gaskiya, a bayyana wa 'yan ƙasa ga dalilin da yasa aka kama wane, ga dalilin da yasa aka yi wa wane hukunci, ga dalilin da yasa muka je kotu. Shi kenan hankalinmu zai kwanta na cewa in an kama mai laifi lallai za a hukunta shi, ko ya so ko ya ki. Kuma gashi har ana samu waɗanda ake kamowa ma na fitowa su bayyana gaskiya, su amsa laifi cewa sun yi laifi. Da ai kaga ba a ma cewa ga abin da ya faru. Saboda haka lokaci ne ya zo yanzu na nuna adalci, na nuna gwanin cewa a aiki, na nuna bayyana mu 'yan ƙasa gaskiyar abin da ke gudana, da ya kamata sauran hukumomin su duka bi, in dai ana so aiki ya tafi daidai yadda ya kamata. Aminu, abin da nake gani kenan. To Muhammad, misali idan ana son wato kamar da ya fita a dole a yi gaskiya kuma a tabbatar cewa kotu tana aikin da ya kamata idan ana son wato al'amura su daidaita. Wannan da shari'ar da ake ba wai kotun jiha ba ne, saboda yawanci akan kama an ma fin wato abin da aka dama a kotunan mallakin jihohi. To wannan shari'ar da ake a kotun tarayya ne. Saboda kana ganin cewa akwai wani abu da za a iya ganin canji a game da wannan shari'a, musamman ganin cewa 'yan Najeriya da yawa sun sa ido don su ga cewa shari'a za a yi. To, Malam Aminu, akwai abu guda biyu ko uku a wannan gaba. Na farko, ina son dora kan yaba ma wannan sabon shugaba na hukumar farin kaya. Ba zan manta ba, a watanni 3 ko 4 da suka wuce ya zo ya sadu da manyan editacin kafafen watsa labarai na ƙasar na taro da muka yi a Enugu. Yake ba mu labarin cewa yana son ya canja fuska da salon yadda suke gudanar da aiki. To ina kyautata zaton cikin abubuwan da ya alkawarin zai yi su ne yanzu muka fara ganin alamarsu. Da yake ƙwararre ne, ya bajinta, kuma girma ya yi a yanayin aikin, ya san kuma kamun aikin. Allah ya ba shi dama yanzu zai jagoranci wannan hukumar. To, ba a nan maganan take ba, yanzu su ya zaburantar da ma'aikatansa su dukufa kan aikin nan tsakaninsu da Allah da iya ƙoƙarinsu sun da ƙarfinsu ya ƙare. To, amma matsalar inda yake a kotunanmu. Kotunanmu na yanzu, kotun jihohi ko kuma na gwamnatin tarayya ne, idan ba an samu alkali zadartacce ba wadda bai da kwaɗayi, to gaskiya ana ake karya gwiwar jami'an tsaro. Bari in baka misali. Sati 2 da suka wuce, makonni 2 da suka wuce, aka kama waɗanda suka kashe waɗannan waɗanda suka je bikin aure daga ABU Zaria zuwa karamar hukumar Mangu. Jami'an tsaro sun gudanar da su a kotu a Jos. A kwana a tashi wai sai gashi duk an sake su bene. Yanzu ba karya musu gwiwa ba. Sannan kuma waɗanda aka kashe musu 'yan uwa da dangi, shi kenan an bar su haka nan, ko kuma so ake su masu hassala
ko 'yan uwansu su ce za su je su ɗauki fansa. To kaga kenan zancen ba maganan ko kotun jiha ba ce ko ta tarayya. Wa'anne irin alkalai ne ake tura ma irin wannan shari'o'in? Idan kamar da nace, idan ba an sami alkalai wa'anda suka san aikinsu kuma suna kwatanta gaskiya da rike amana ba su da kwaɗayi, to gaskiya duk wa'annan barna da ake a jihohi da daurin gindin gwamnatocin jihohin ne. To shi yasa ko da mabarnatan sun yi, akwai 'yan siyasa da masu rike da mukamin gwamnati daban-daban da suke kewayewa ta baya su je su karbe su daga hannun kotu. To a nan shawarar da zan bai ma jami'an tsaro ko hukumomin da suke kai wa'annan irin muyagan mutane kotuna su rika tantance wanne alkali ne zai iya musu aikin da zo. Don tabbatar da cewa an yi gaskiya. Don tabbatar da cewa an yi gaskiya, an yi adalci da zai bai ma 'yan ƙasa yadda da amincewa a hukumance ta gefen ɓangaren gwamnatocin da kuma hukumomi na tsaro da farin kaya. To mu gada bari mu je ga wannan kuma mataki da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na umarta jami'an tsaro da masu sauya fasalin yaƙi da ta'addanci a jihar Katsina a da lokacin da ya karɓi bakuncin wata tawaga ta musamman daga jihar da suka je har fadar suka nuna musu irin damuwarsu akan halin da Katsina ta shiga na irin kisan gilla da ake wa mutane a kusan ko ina a masallaci ko ina ma dai abubuwa mutane ba su tsira ba. Wani abun da aka gani sabo a wannan lokaci da shi shugaban ya nuna lallai a shirye yake kuma ya yi na'am da batun samar da 'yan sanda na jihohi wanda yake na ganin cewa zai taimaka wajen yaƙi da ta'addancin nan. A lokacin da ka ga wannan umarni da ya bayar da kuma wannan na'am da kan batun 'yan sanda na jihohi me ya zo maka? Wato Aminu, tambayar da nake so ma shugaban ƙasa ita ce, me yasa ya jira sai da mutanen jihar Katsina suka fusata suka zo gurinsa suka kawo kuka sannan ya yi tunanin bari ya yi yankuri ya gyara matsalar tsaro? Me yasa tun lokacin da wato ya fito takara a Najeriya magana biyu ya ɓoye bai yi ta ba, balle mutane su samu makama su ji ƙarfin gwiwa game da tsammanin samun tsaro a arewacin Najeriya? Me yasa bai magana cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa ba har yayi kamfen har ya gama? Bai magana yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Me yasa duk inda ya je jihohin Katsina wajen jihohin Arewa wajen kamfen bai ba su wani tabbaci na cewa gadan-gadan zai fuskanci matsalar tsaro ya yaƙe ta ba? Yayi shiru kuma mutanen nan duk da haka suka rinca ido suka zaɓe shi. To ka gani na ɗai wato an ce in ɓera da sata da dawa ma tana da wari. Idan shugaba Tinubu yana da laifi na ja baya ko jan kafa wajen ƙoƙarin kawo tsaro a arewacin Najeriya, to su kansu mutanen arewacin Najeriya Aminu su suka fi kowa laifi. Ba yau ake matsalar tsaro ta ɓaci a jihar Katsina ba. Mun san cewa barnar da aka yi ma a baya ba a yi ta a yanzu ba a matsalar tsaro. Don ɗaruruwan mutanen da aka kashe a baya ba a kashe su ba yanzu. Yanzu harin ne ya yi yawa, amma yawan mutanen da aka kashe a kashe rana guda a kashe mutum 100 to can baya aka yi shi. Sai abin mamaki su mutanen Katsina me yasa suka yi ƙasa a gwiwa? Me yasa tun lokacin da harkar tsaron nan ta so ta ci jihar Katsina ta mamaye ta, me yasa lokacin ba su zo suka kai kuka ba? Me yasa suka kyale har Buhari ya sauka ba su yi irin wannan abin nan taron gwano suka je wurin Buhari suka ce namu kake, me yasa za ka bari tsaro ta ci mu? Buhari ya zo Katsina, ran da ya zo Katsina ran nan aka tare motocinsa aka kai musu hari. Yana cikin garin Katsina aka zo aka kawo hari makaranta aka kwashe 'yan makaranta. Amma mutanen Katsina ba su ce ƙala ba.
yanzu Tinubu ya zama shugaban ƙasa, barna na ta faruwa cikin ƙasa, mutanen nan ba su yi irin wannan taron ba. Ni suka jira har sai da aka kawo yanzu ta ɓaci. Yau duk inda za ka shiga jihar Katsina, duk inda za ka bi, ba inda za ka shiga salim alim da kwanciyar hankali. In kana so ka je jihar Katsina babu ɗarɗar, sai ka bi ta Kano, ka je Daura, da Daura ka je Katsina. In ba ta nan ka bi ba, duk inda za ka shiga Katsina hankalinka tashi. Me yasa mutanen Katsina suka yi shiru? Wato babban bala'i, babban illa da ke faruwa a arewacin Najeriya shine shiru. Yau 'yan kudu da an kashe mutum guda, to duk da babba da yaro za ka ji an taso ca, an yi ma gwamnati ca, an hana ma gwamnati zaman lafiya. Kowa magana yake yi. Me yasa a arewa ba a magana? In an shekara kisa, an shekara aikata ba daidai ba, dan arewa bai cewa kala. To wannan ita ce damar da gwamnati ta samu tana ma 'yan arewa cin kashi. Don haka idan Tinubu ya ce zai dawo da martabar tsaro a Najeriya, to za a saurari abu uku. In ya yi su an yarda. Na ɗaya, wato zarge-zargen da ake yi na cin hanci da rashawa da kuma ɓata gari cikin ma'aikatan tsaro Najeriya, sai Tinubu ya sa an yi binciken ƙwaƙwaf, an zaƙulo waɗanda ake zargi, an hukunta su gaban kowa, sannan mutane su yarda cewa yanzu kam an ɗauko siga ta gyaran tsaro. Na biyu, na'urori da kayan faɗa da aka saya na zamani, sai mun ji Tinubu ya tilasta kwamandodin tsaro sun fito da su. An zo an fuskanci matsalar tsaro ta zamani, domin Ali Fantami malamin musulunci, tsohon minista, ya faɗa ma 'yan Najeriya cewa an yi rijista ta katunan da ake na waya, lambobin waya, kuma ya tabbatar ma 'yan Najeriya duk wanda ya yi amfani da waya ko ina shike duniya ana gano inda shike kuma ana iya kamo shi. Yanzu Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, ya fito ya ce a kullum 'yan ta'adda suka fito yana ganin su har cikin waya, kuma yana faɗa ma ma'aikatan tsaro, amma ba a ɗaukan mataki. To sai mun ga shugaban ƙasa ya kira Dauda Lawal dare, sun zauna tare da jami'an tsaro na Najeriya, an yi bahasin wagga magana da Dauda ya yi. Abi bahasinta, su wane ne kai gwamna ka faɗa ma mutane, su wane ne ka taɓa faɗa ma cewa ga 'yan ta'adda nan ga su a waya su duba su ka dubawa. Shugaban ƙasa ya sa a kamo su, a hukunta su, kowa ya gani. To jama'a za su yarda. Yanzu kan shugaban ƙasa ya tashi tsaye da gaske yake. Abu na ƙarshe na uku, wannan magana ta 'yan sandan jihohi da sauransu, ba kowane ɗan Najeriya ya yarda cewa za ta haifar da wani ɗa mai ido ba. Siyasa tana gabatowa. Gwamnoni suna amfani da ma'aikatan tsaro ana takura ma mutane. Zaɓen da aka yi na cika gurbi a Zamfara, na je da kaina na gani irin dandazon ma'aikatan tsaron da aka kai ga garuruwan da aka shiga, aka wa yankan rago, babu wanda ya je ya leƙa musu ko ya je musu jaje, amma mun ga an kai dandazon motoci kunkuru domin a tsare ƙuri'a. Saboda haka idan babu 'yan sandan jihohi, amma gwamnatin jihar Zamfara an zarge ta yi amfani da ƙungiyar tsaron da ta ƙirƙiro, sa'an nan ita gwamnatin tarayya ita kuma an darge ta yi amfani da ma'aikatan tsaro na Najeriya, sojoji da 'yan sanda. To idan kabba gwamnatoci dama su yi 'yan sandan jihohi, ya kake zaton gwamna zai faɗi bayan yana da 'yan sandan da shi ke ba da kwaman? Saboda haka abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi a yadda da shi, 'yan sandan Najeriya ba su da yawa, shi ƙara yawan su ninkin ba ninkin, shi ba su barikoki, shi ba su albashi mai kyau, ya tabbatar da cewa an yaƙi cin hanci da rashawa a cikin aikin ɗan sanda. To idan ya yi haka, ya yi kwaskwarima da garan bawul a aikin ɗan sanda, waɗannan da za a ɗauka 'yan sandan jihohi a dawo da su 'yan sandan tarayya, a gyara musu aikinsu, ka gani yadda sha'anin tsaro ba zai inganta ba.
To Madina, kusan wannan magana da shi gwamnan jihar Zamfara yi wato Dauda Lawan Dare kusan zan ce ta buɗe wani babi na matsalolin tsaron Najeriya wanda wasu da abin da ba su ma sani ba sun sani. Na da ya fito karara har ma nuna cewa inda a ce yana da iko akan jami'an tsaro da zai kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Zamfara cikin wata biyu. To amma rashin hakan bai da iko, kusan kowane umarni za a ce da gwamnatin tarayya ke bayarwa. Amma an dade wasu na musanta haka, wasu ma suna gani idan ma ko da soji suke a guri suna yaƙi da ta'addancin su, idan misali ana yin wata barna a wani guri wanda ke ba inda suka din nan ba, za su ce ba za su je nan gurin ba har sai an ba su umarni daga sama. Saboda haka kina ganin anya lokaci da ya kamata a tsaya a yi nazari akan wannan abu domin a ga cewa an cike wannan gibi. To Aminu, wannan bayani da kai ya ɗau hanya daidai, domin idan mun bi abin da gwamnan jihar Zamfara ya faɗi, Dauda Lawal, inda ya nuna cewa har ya ɗauko wayarsa yake nuna cewa duk inda 'yan ta'addan nan suke an san su, shi kanshi ma ya san inda suke, har ma sun motsa ya sani. To ya nemi cewa ai a jihohi gwamnoni ba su da dama na ba jami'an tsaro umarni, dole sai daga wannan birnin tarayya Abuja inda muke, domin ai gwamnatin tarayya ita ce take da hurumin ba jami'an tsaro dama na su yi ayyukan da za su yi. To abin da ya dace, kamar matakin da yanzu shugaban ƙasa ya ɗauka a jihar Katsina da har yake cewa ya da 'yan sandan jiha. To za mu so mu gani idan 'yan sandan jiha za su ba da na mutane su rika zaluntan 'yan uwansu kamar gwamnoni yadda Mungadi ya faɗi, to shugaban ƙasa ya ɗebi 'yan sanda ya miƙa wa gwamnonin da suka ce za su iya aiki, ya ba su dama na su yi amfani da waɗannan mutanen jami'an tsaron su shawo kan matsalar tsaro ta jiharsu. Dauda Lawal Dare sai a gaya masa cewa za a iya ba shi ƙila wata 3 ko 4 maimakon wata 2 da ya nema. Sai a ce to jami'an tsaro gashi nan an ɗebe ku 100,000 an kai ku jihar Zamfara, an miƙa ku wa gwamna. Saboda haka gwamna ya yi amfani da ku yi aiki idan ya ba ku umarni, ba sai kun ji umarni daga Abuja ba. Kaga a nan mai yiwa za a samu sauki. In an ba shi wata 4 maimakon 2, an ba shi hadda tazara kenan ne ya aikin da ya dace ya yi. To abubuwa na ta faruwa a ƙasa. So tarin yawa za ka ji irin waɗannan labaran na tashi. To kamar kuma in ka duba Aminu, shugaban rundunar sojojin Najeriya General Christopher Gwabin Musa ya yi wasu bayanai kan waɗansu kwamandoji da ake tutturawa wurare domin su yi aiki, na idan suka je waɗannan wuraren aikin su yi aiki yadda ya dace, ko kuma a court martial ɗinsu a rundunar sojoji idan ba su yi aiki yadda ya dace ba. Har ma ya zamana an samu ma waɗanda aka ce musu ku je wuri kaza, an san akwai rigima a wannan wuri, suna ganin ba su da ikon shawo kan wannan abin, sai ma su fito su ce ba za su ba. To ire-iren waɗannan da suke cewa ba za su ba ɗin, to an yashin suna da ƙwarewa ko yadda ya kamata, sai a duba a aikin soja. Idan ba su da ƙwarewa to sai a maza a musu ritaya. Kuma waɗanda suka san aikin su je waɗannan wurare su je su yi aikin da ya kamata. Amma waɗanda ake cewa an musu court martial, Aminu, mutum nawa ne aka taɓa court martial da ni da kai muka sani cikin manyan? Ko kuma a ce an yi court martial ɗinsu bayan court martial ai shine ɗaure su da ake yi a shari'arsu a kotunsu. To guda nawa aka taɓa yin court martial ɗinsu? In an same su da laifi, wani matakai ake ɗauka a kansu? Dole ne mu tabbatar da an yi wannan. Kaga mu nan mu gani ne, mu ji kuma mu nazari, mu wanda bai sani bai san abin da ke faruwa. Kaga in an yi haka to an ɗau hanya na gyara. Amma bai dace ba a ce shugaban ƙasa ya fito ya ce na ba wannan jiha dama, ke sojojin jiha ko 'yan sandan jiha, a wancan jiha bai ce mata komai ba, kuma ana can ana kashe mutane. Abin duba ne kwarai da gaske. To Muhammad, kusan babban matsala mun san cewa tuntuna ke kokawa da cewa a ɗaya daga cikin matsalolin da ke kawo koma baya wajen yakin ta'addancin nan shine rashin jituwa tsakanin su kansu, wato shugaban ko matsaro ko kuma ce su kafa jami'an tsaron ma. Sai ga cewa sojan sama yana fada da sojan ƙasa, ko kuma sojan ƙasa yana fada da sojan ruwa. Kusan kowanne baya so a ce wata rinda ta daban
suka samu nasara akan yaƙi ta'addancin gwanda ce suka samu. Maimakon a ce sun taimaka wancan samu, to rashin wannan jituwar ta sa aka dinga samun matsaloli wurin yaƙi ta'addancin. Wanda yake a jihohi da dama suna ganin kamar gwamnatin tarayya ba ta ba su iko da kuma duk wani ƙwarin gwiwa wajen yaƙi ta'addancin nan. Wanda ke kuma akwai zarge-zarge da ake ana ganin cewa a taso kan sojojin ana samun gibi tsakanin abin da ya shafi harkar ba da umarni tsakanin kwamandoji da ke bakin daga da kuma umarnin da ake ba su daga can hedikwatar rundunar su ta tarayya. Saboda kana ganin me ka fahimta a game da wannan abu da cewa akwai wani bangaren ana ganin kamar zargi ne wasu bangaren ana ganin cewa kamar haka abin yake. Me ka fahimta a game da naka binciken da kuma abin da ya kamata a yi domin dai a fayyace wannan abu kuma a cikin wannan gidi. Malam Aminu, tambayan ka guda biyu ne da yan goyo, amma bari in fara da na ƙarshen. Ya kamata yanzu 'yan ƙasa su fahimci cewa wannan zargi da ake cewa Abuja ta rike ikon jami'an tsaro ba haka ba ne. Menene hujja a nan shine shugaban rundunar sojoji na ƙasa gabaki ɗaya, Janar Christopher Musa, ya fito ya ƙaryata wannan batun cewar kamandoji da ake turawa bakin daga su je su dakale wa'in abubuwan ba gaskiya ba ne. Zaran an tura mutum komanda ya je jagoranci bataliya na soja ko wani rundunar sojoji su je su dakale wani barna da ake yi a wani yanki, to already an riga an saka musu mara. Su je su yi abin da ya kamata ya dace su yi, su kawo ƙarshen wannan rigima. To amma a koda yaushe wataƙila ko su yaran ne ba sa bin umarni, wanda kuma yaran na ƙasar yaushe suka musa cewa ai shugabanni ne ba za su dama ba, amma ai su ga wayannan mabarnatan ba a ba su daman su yi harbi ko su kama su ko kuma su shiga daji su je su far musu. A'a, kuma dojin ne suke zama a guest houses suna shakata suna hutunsu, ko da gwamnonin sun ce musu a gashi mun samu rahoto fa kan abu kaza ga wayannan yan iskar sun taso, sai su yi ce ai ba samu umarni ba daga Abuja. To yanzu Christopher Musa shugabansu ya fito ya karyata wannan zancen, ya ce ba haka ba ne, da sun sake su sun tafi, to kowa an ba shi iko je yi. To ya kamata yanzu lokaci ya yi da 'yan ƙasa za su san wannan maganan ba haka take ba. Don haka lokaci kuma ya yi da 'yan ƙasa za su fara kawo ƙara ko ƙorafe-ƙorafensu ga shugabannin wayannan rundunonin sojoji da sauran jami'an tsaro. Zan koma kan maganarka ta baya, Katsina da gwamnan Zamfara. Mutanen Katsina, tura ta kai bango, sun ga uwar bari yanzu, suka yunkura suka kawo ƙorafinsu zuwa fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yanzu ya ba da umarni cewa lalle jami'an tsaro su shiga su je su dakale su yi maganin wannan rashin tsaro na jihar Katsina. To amma zancen ba a nan take ba. Idan za mu tuna lokacin Jonathan ya sha ba da umarni irin wannan, Buhari ya sha ba da umarni irin wannan, har da cewa jami'an tsaro shugabannin su kaf su bar Abuja su koma Borno misali, je su zauna a wannan yankin domin kan ma ya gaji ji dawowansu sai an gama da wannan barnan 'yan Boko Haram. Yau Tinubu shi ma bi sawu umarnin shugabannin ƙasa wadda suka gabata da shi yanzu ba mu gani ba a ƙasa. 'Yan ƙasa suna wasu watsi, shi shugabannin ne, commanders ɗin ne na gaske in chief na armed forces ko kuma a political commanders ne. To ya kamata yanzu Tinubu ya tabbatar mana shi commander in chief ne na armed forces, ba political commander in chief ba ne. Faɗa ne da cikawa, a bi umarni, ya ba da oda a bi a ganshi kuma aikace. Abu na uku, ya ce ya yi alkawarin zai bai ma jami'an tsaro kayan yaƙi na zamani. To ya kamata a gaggauta saka musu mara a ba su kayan aikin da kuɗaɗe da ya kamata su je su yi wannan aiki. Abu na hudu, da mutanen Katsina suka zo, ya ce ai lokaci ya yi da za a ba ma jihohi dama
su kirkiro da rundunoninsu na 'yan sanda wadda ake kira state police. To akwai abin dubawa a nan, dole a yi hattara. Mu duba mu gani wannan campaign da ake ta fama da shi na rundunar jihohi a basu 'yan sanda, daga ina ne ta taso? Idan mutane ba a manta ba, daga kudu ne. A kudun kuma daga ina ne fi ƙarfi? Kudu maso yamma, southwest. To idan har haka ne, sai mu duba mu gani a yanzu jihohin kudu maso yamma suna da Amotekun. A duba a gani irin barna da suke yi ma waɗanda ake gani kamar ba tare da gwamnatin jihohin kudu maso yamma suke ba. A duba a ga kuma barna da suke ma mutane waɗanda ba 'yan asalin wannan yankin ba ne a Amotekun. Mu koma ƙasar Igbo, South-East, suna da IPOB, suna da Eastern Security ESN, Eastern Security Network. Wa'annan ma sai a duba a gani amfanin me suke ma al'umma. Amfaninsu ya fi yawa ya rinjayi aikin da suke na ƙwarai, ko kuma a ɓarnan da suke ma al'umma da kuma wa'anda ba 'yan yankin ba ya fi yawa. Mu duba Niger Delta, South, 'yan Niger Delta militants da waɗanda kuma ake kira men, su yaya nasu tsaron yake. Kazalikan ka dawo arewa, hatta waɗanda muke hange cewa lallai namun ne suna iya ƙoƙarinsu, 'yan sa kai ne a civilian tax kowane shi'a sun yi nasu ayyukansu domin a fahimci da abin da a san abin da za a ɗauka nan gaba kenan. Hakko. To shirin wutar daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutu da lokaci, idan muka dawo kuma za mu kawo sauran batun da ya rage mana. Musamman dai wato wasu na ganin kan wata farkar daji ce, wato tsohon ministan sufuri Hadi Sirka a game da zargin badakala da ake yi masa. Da haka ne ku dakace mu idan muka dawo za mu tattauna a game da wannan farkar daji. Dakace mu. Third Eye Africa TV muna yada shirye-shiryenmu a kan channel 146 a decoder StarTimes. Da kuma manhajar Free to Air. Ta Nacom Sat. Haka kuma ana samun mu a dukkan kafofin sadarwar zamani na social media. Third Eye Africa TV ban kaɗo barna don kare mutuncin ƙasa. To barkanmu da dawowa cikin shirin na wutar daji. Yanzu kan za mu dora da kai da muka ga. To mun gadi bari mu je ga wannan wannan kalamai kuma ce kare kai da tsohon ministan kula da shan haka safarin jiragen sama wato Hadi Sirka yi a lokacin da ake tauna da shi a gidan talabijin da yake da cewa da bai ma so yi magana ba. Ya so akwai littafi da ya so yi na musamman wanda ke wani littafin zai fayyace yanayin da gudanar da shanin ayyukansa a wannan ma'aikata don 'yan Najeriya su fayyaci irin wasu zarge-zarge da aka dinga yi a baya da kan shafi badakala. Kuma wanda yake wannan abu ya shafi babban abin da ma ya haifar da wannan abu batun jirgin mallakin Najeriya wato Airpeace nan da aka yi tunanin cewa Najeriya ta samar, wanda ke daga baya dai wannan jirgi ya zo ya bayar da kura, wanda ke bayan ya tafi a wannan gwamnatin ta zo aka fara zargi da badakala da yawa bayan shi kan jirgin har ma da wata kwangiloyi da aka ce ya bayar da 'yan uwansa da wato da al'ummarsa a wasu jikinsa ba tare da an bi ka'ida ba. Saboda haka ka san abubuwan da aka yi a baya da kuma EFCC da abubuwan da ake tafiya da kuma shi ta magana da shi Hadi Sirka yi, me ya zo maka? To ni abin da ya zo mani Aminu shiririta ta zo mani, domin wannan magana ta cewa wai wannan jirgin sama badakala jirgin sama ba badakala ba ce, kuma bai so ya yi magana ba, ya so ya yi shiru abinsa. To me yasa ya yi magana? Ai ba wanda ya mace shi ya ce sai ya yi magana. Ai abin da yake gaskiyar lamari Aminu, wato har yau a tarihin duniya ba a taɓa samun mutum komai rashin kunyarsa aka zarge shi da sata ya hito ƙarara ya ce lalle ni ɓarawo ne na taɓa yin sata ba. Abu ne wanda kowa yake ɓoyewa. Wannan dai zargi ne aka yi ma Hadi Sirka. Madadin magana bayan fage, da Hadi Sirka ya yi haƙuri
ya je ya tsaya gaban Kuliya Mantasabo ya wanke kansa ya faɗa ma Kuliya cewa abin nan da ake zargi na ƙarya ne ba badakala ba ce. Shi kuma Kuliya Mantasabo shi duba wanke Hadi Sirika ya ce Hadi tahiyar ka ƙarya akai. To da ya yi haka mota bi ɗaya za mu miƙe tsaye, amma yanzu kana fuskantar shari'a ba a riga aka gudanar da shari'a ba a yanke hukunci ba, sa'an nan kuma ka zo ka ce ma mutane ai abin nan ba ka so ka yi magana ba ka so ka yi shiru. Ai shiru kan ba ta mayuwa, magana dole ce don gaban kotu kake kuma bai yiwuwa a kai ka kotu ba ka yi magana ba. Tabbas duk wanda aka kai kotu sai ya buɗe baki. Saboda haka magana ta dole ce. Sannan abin da ya sa na kira wannan magana ta Hadi Sirika a matsayin shiririta yanzu saboda Allah wanda aka zarga duk mutanen duniya sun ji ƙauyensu na Karzalle na jihar Katsina. Su yanzu mutanen ƙauyen nan za ka je ka ba su littafi ka ce su karanta su fayyace gaskiya da ƙarya zaman da Hadi ya yi ministan jirgin sama. Da ni da kai muna iya karatu, to ko ni ba ni da lokacin da zan tsayawa in karanta ko shahi 10 na littafin kowaye wanda zan sa wai don a wanke shi. Balle mutumin ƙauye da bai iya karatu ba, kuma zargin nan ya kai har cikin gidansu, har cikin ƙauyensu, har maƙautansu ya karaɗe ko ina cewa ya aikata ba daidai ba. Wannan zargin ya karaɗe ko ina. To ka ce wai ba za ka yi magana ba, wai littafi za ka rubuta, to ya zai karanta maka littafin. Ai kawai wannan kamar ya daɓa ma wato gyambo tonka ne. Saboda haka abin da ke cikin lamarin nan shine Hadi Sirika da duk masu zarge-zarge a kawunan su irin shi su fito su yi ma mutane su yi ma kotu bayani in ma akwai wani abin da suke bukata al'umma su sani ba littafi za su karantawa ba wanda ke da lokacin karatu su fito su yi ma mutane bayanai a gidajen rediyo da talabijin. Amma ka ce wai shi wai za ka rubuta littafi yaushe kwana nawa za a yi a rubuta littafi, wata nawa ake yi ana rubutu, sa'an nan wane ne zai zauna ya karanta littafin. Saboda haka dai ni abin da nake gani ciki mu dai 'yan Najeriya matsawar ba a wanke Hadi Sirika ba, abinda muka ɗauka wannan zargi yana nan kansa sai ran da kotu ta yi aikinsa ta wanke sa, sa'an nan za mu ɗauki cewa Hadi Sirika ango ne bai da matsala bai da datti. To Madina kusan na san tun da aka fara wannan fadakala ko wannan shari'a har ma an ce wannan bincike na kan Hadi Sirika yake tafan abin. Kadai da gaske. To a daidai yanzu da Hadi Sirika ya fito ya je gidan TV yana cewa abin nan ba haka bane. Kuma ya karyata wannan abu. Saboda haka me ne ke gani ya kamata yanzu kuma nan gaba wato a gani daga kotu wanda yake za a tabbatar cewa Hadi Sirika lallai yana da gaskiya ko ba da gaskiya. A'a to magana kenan. Kamar yadda Mungadi ya faɗi yanzu ya iya buɗe baki ya magana sai gaya mana daki-daki yadda aka yi ya kashe biliyan 3 da kusan za a ce kusan biliyan 4 na wannan harkar jirgin sama na Najeriya. Idan ya ce biliyan 3 ne kawai aka fitar daga cikin biliyan 5 da ake magana, kuma a biliyan 3 nan ai ya ajiye ya tafi ya bar wannan ma'aikata da biliyan 1 da wani abu. To yaushe ya kawo mana shi a rubuce ko ya bayyana ma 'yan ƙasa cewa ina aiki a wannan ma'aikata ina kula da harkokin sufurin jiragen saman Najeriya, an bani biliyan 3 na kashe biliyan 1.5 domin 1.5 aka bani akan me ya kashe biliyan 1.5 misali. Dole ya kamata sai mun san wannan. In ko ya buɗe baki a yanzu wai yana nema mu gaskata shi, to sai ya fito mana daki yadda ya kashe wannan kuɗi. Kuma ya ramu hujjoji da yasa aka kawo mana wata jirgin sama da aka yi fentinta ba a kammala aiki a kanta ba daga ƙasar Ethiopia. Menene hurumin kawo mana wannan jirgin ya nuna cewa a'a Najeriya yanzu tana da jirgin saman kanta da za ta rika sufurin 'yan Najeriya zuwa wasu ƙasashe ba tare da damuwa ba. Sai ya gaya mana daki. Kuma magana ta gaskiya ai ba yanzu ne ya kamata ya belin kansa ba. Da sai ya bari sai an gama shari'a.
Idan kotu ta wanke shi to yana da dama na ya buɗe baki ya ce ma 'yan Najeriya gashi. Amma a yanzu haka yana nan a matsayin wanda ake tuhumarsa da laifi a wannan ma'aikata. To saurin kuɗaɗen da ya ce ya bari ɗin, shin ya bari ya fito da su cewa na kashe kaza na bar kaza ma wanda ya karɓe ni? In aka gama hukunci a kotu aka wanke shi, to lokacin da yake da dama ya fito wa ce ma 'yan Najeriya fa wani ya min kazafi. Domin wannan aiki da na ce ko kuma da aka ce in yi na yi shi yadda ya kamata. Ina jirgin saman mato da aka kawo din, ina yake? To ina ganin tambayar da ya kamata shi Miwa Muhammad kenan, kila ba maki ko ya san da jirgin saman nan yake. Bayan haka kuma da kusa kuɗaɗe ma da ake tunanin cewa hadisarka ya bada kwangilolin nan ya ba ƴan uwa da abokai ko kuma da jikinsa ma ka ba nan kwangila. Yaya me za ka ƙara mana ƙarin haske a game da naka nazarin akan wani abu? To Malam Aminu, ka ga da yanzu a sakamakon iya mulki za a ce da gudanar da aikin gwamnati da hadisi da ka yi, hakimi ne fa yanzu a garin su, kan mu manta wannan. An mishi rawani na iya bajinta, iya aiki, gwarzo ne. Maimakon a ce al'umma da sarakunanmu sun ce kaiwa ne dakata, bari mu saurara kotu ta wanke ka tukuna, sannan mu zo mu gabatar da kai ga al'umma mu ka zo ka musu mulki. A'a, danmu ne namu ne ya iya kokari, ya yi aikin gwamnati na bajinta, an ba shi rawani yanzu hakimi ne a gare su. Amma ba wannan ake magana ba, jirgi dai dama a sama aka santa ko? To yadda ta shigo aka lalube ta da labule da tutar Najeriya, haka nan ta yaye mana tutar mu ta koma yadda ta fito. Domin me? Idan da wannan abin da ya ɗauko da gaske ne, ba boge ba ne, ba wanke mutane aka yi ba, to wallahi tallahi 100% ina tare da shi, kuma na imanin 'yan ƙasa za su goyi bayan a ce yau Nigeria da Giant of Africa tana da airline ɗin kanta. Amma babu. To, Allah ya ba shi daman a yi wannan, to kuma ba a ɗauko hanyar da ya dace ba, domin me ba a ɗauki hanya mai ƙwari wadda ko da ya bar gwamnati ba za a iya rusa ta ba. So, abin da ya yi kamar wani dubaru ne aka yi, wani rufe ido ne, yaya ne an wawashi kuɗin jama'a, yanzu an fito ana ta ba da labari. Ai zargi da ake bayan maganan kwangilan jirgi, akwai aiki da ake zargin ya ba iyalinsa, ‘yarsa na ciki da matar shi. Da mijinta. Da mijinta. To, wannan kuma yana kan tsarin gwamnati ne? Kaga ba a ce mana sun dawo da kuɗin nan ba, ba kuma gaya mana sun yi aikin ba. Kila cikin littafin za a rubuta. To, ko ma menene yake da akwai? Idan da ni ne Hadi Sirika, wallahi da ban fito ba, kowace irin surutu da shawara za a bani yi magana kan wannan. Zan ce mu bari muna kotu, bari kotu ta yanke hukunci a wanke ni tukuna, sannan in fito da kikirji na gaba ga in gama duk duniya ba ma Nigeria ba, cewa ni ba barawo ba ne, zargi ake ni. To duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wutar daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Suleiman Tola wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo. A nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Dahirun shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na wutar daji. A wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata ta yi fice wajen nazari da bincike har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka ne nake cewa mu jima da yawa.